san wata bari mu cike ka. Hajiya barka ne. Barka. Allah tambaya nake so. Allah sa na sani. Ko dan iya sanin sunan ki? Suna na Husna da Bako. Na ga kamar cewa ke ɗaliba ce a jami'a. Ni ɗaliba ce. Dan iya sanin department ɗin da kike? Ina Hausa. Hausa wani faculty kenan Hausa? Humanities. Humanities. To masha Allah tambaya ta bari miki tambayar ta shafi bangaren da kike. Allah sa na sani. Tambayar ita ce me ake nufi da toshi a al'adar Malam Bahaushe? Toshi. Bangaren masoya kenan. To toshi dai a takaice wani abu ne wanda saurayi yake ba wa budurwa idan ya zo zance wajen ta. Na'am. Misali kamar irin su abubuwa na kyaututtuka haka, kamar irin su abubuwan da suke bukata irin su kayan kwalliya, a su dan hoda, a su dan kayan makulashi ma duk wanda yana cikin toshi, su turare, duk wani dai abu da zai sa ta ji daɗi wannan duka toshi ne, sannan kuma yana ƙara da soyayya sosai. To idan na fahimce ki ke kin karɓa toshi akalla sau nawa a gurin samari? Bawan Allah wani ai sirri na ne. A kamata a yi ki bayyana wa al'umma a yi sakamakon ke mace ce mai farin jini kuma. Ni na faɗa maka haka. A to bisa alamu na gani ne daga fuskan ki kin san duk mace mai fara haka fuskan ta da ke nuna. To shi kenan ba kuma an tafi da dai gurgur. Allah ko. Allah ya saka da alheri.